Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance da channel ɗin mai suna Jaruman Kannywood. Idan yau ka saba shiga wannan channel ɗin ta mai albarka, kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Sa'annan kai shiya. Idan kuma ka tuntun dama kai ma abocinta ne, to kada ka manta kai mana sharing. Mun gode. A yau rana kamar haka muka samu cikakken bayani game da wannan Pi network wanda ake tunanin zai fashe nan da wannan sabuwar shekarar, wanda Malam Ibrahim Khalil Daurawa ya yi bayani akan hakan. Don haka a yanzu haka muna tare da wannan bidiyo wanda Malam Ibrahim Khalil ya magana a kansa. Domin jin daɗinku za mu saka muku wannan bidiyo a yanzu haka ku gan shi. Ziran na ji a BBC ana ko ta fashe, wa me ya fashe ne? Fayi ko? Na rasa gane me ta fashe, aka ce wasu na murna ta fashe, wasu ko suna jira ta fashe. Malamai da mutane mahaukata, in ka ce ina abin da ya fashe din baka gan shi da ido ba, me ya jawo fashewar tasa baka sani ba, ina abin yake baka sani ba. An siyawa da mutane wani tunani an ɗora su akan domin samun sahihan bayani game da wannan Pi network ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, sa'an nan ku yi mana comment domin mu ji ra'ayoyinku game da Pi network. Mun gode.